Babes. Haba, ana ta tsaye da cikin wani fa na fara gajiya fa da irin fa matan area nan fa. Kina so in tambaye ki ne dama, kina da waya? Za ka siyan mani? To, ko gefa, ana tsaye da cikin wani tsaye da dojewa. Kin gane? Ko wani kamfanin waya ne da suka mana talla muna zaune ran nan. Shi, bari in zo in faɗa miki. What? Kai.